kaine tajirin tajire amma ka amma ka daina zagan mana alloli idan magana san aure ne ba yadda zakai shikenan ko karwa kake so a garin nan ka rigingin to rigimar auren akan mu mu za mu daura maka aure da ita idan kuma wannan lamari magana ce ta dabara ta neman girma to shikenan mun yadda duk taron da zamu yi a maka kaine ciyaman din mu idan kuma wannan harka ta uwa ce ta same ka kamar yadda bokaye hakan yakan faru a kansu lamarin ya rikice musu ya zama ta uwa to za mu shiga duniya za mu sa dukiyar mu sai mun samu maka magani ka warke da suka gama Abu Talib yace to Muhammad ka ji magana yan uwanka yace baba abinda duk suka faɗa ba dan shi na fito ba bana buƙatar sa abinda kawai nake buƙata su karbi wannan addini da Allah ya aiko ni da shi darajar su ce ta duniya da ta lahira idan sun karba sun yi sa'a in ba su karba ba babu abinda zan yi sai dai kuma gani ga su sai kuma yadda Allah ya yi wannan magana ina ma dai a ce suna da hankali ina ma dai a ce tsiya ta asali bata riga a kansu ba ai kaga ɗan shekarun nan kaɗan wani abin tarihi wanda za a yi ta faɗa ya faru sarki Abdallah kamar yadda na taɓa gaya muku ya je Malaysia da ya je Malaysia sai ya buɗe talbijin ya je hutu in ya buɗe talbijin sai ga ana ta taro ana ta yaban annabi ana ta faɗa tarihinsa in ya buɗe waccan channel haka in ya buɗe ya ce wai me ake a ƙasar nan a ce ai ran kai ɗai mu idan watan Rabiul Awwal ya zo a yi watan bayani akan halayen annabi wata na baje kolin halayensa ya zo a wajen malamai ai wannan ya zama al'ada mun saba yayi shiru sai da ya dawo Saudiya sai ya tara malaman Saudiya ya ce kai menene maganar maulidin nan ne suka ce a ran kai dai wannan ai kaya ne na yan bid'a kaya ne na mushrikai ai ba wani harka ce ta kirki ba ya ce kai ku yi mai shiru Muhammadin nan a nan garin mu aka haife shi aka aiko shi a garin mu muka karba addinin nan wasu ma suka karba ya zan yi tafiya nisan duniya a can ana mutunta shi ana daranta shi mu kuma a nan muna cin damara sai mun ciwo masu ganin girman sa mutunci wani irin hankali ne wannan yace to daga yau sai yau kada in sake jin an hana wani mutum maulidi wanda duk zai maulidi a bashe maulidin sa in ba za ku ba ku bari kuma idan ka duba za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana ya ce abubuwa da yawa za su zo saboda ba wani annabi sai ni in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen duniya ba za a aiko wani annabi ba khatimin nabiyyin ya ce to in wani abu ya zo ga yadda za ku gane daidansa ko rashin daidansa ina tabbatar muku da cewa la tajtami'u ummati ala dalalati ko ala dalalati al'umma ta babu ita ce mafi girma da daraja a wajen Allah wani abu ya zo ya rufu a wajen ƙuraguzan malamanta duk abin da ya zo Allah zai nuna musu mai kyau ne ko mara kyau ne to yanzu ka yi ƙididdiga a duniya inda ake maulidin da inda ba a yi nawa ne ya yi linjayi kaga daga nan za ka gane maganar nan da manzon Allah ya faɗa ya san abin nan zai zo banda wannan kamar tafsiri ne na wata aya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa duk abin da zai zo har tashin kiyama walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum duk abin da zai zo da za a mayar wa annabi ko a mayar wa malamai to shikenan malaman nan za su gano shi su gano ina hukuncin abin yake amma idan abu ya zo waɗanda ba su yi karatu ba suka ɗauka suka ce su ma malamai ne suka yi ta magana shi kenan sai abu ya jagule ya cakuɗe maulamu Shehu Ibrahim ya ce na yi istinbaɗi kamar yadda ya zo a cikin ƙa'ida ta usulu yake cewa na yi istinbaɗin kafa yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ayar alqur'ani mai girma yake cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak Allah tabaaraka wa ta'ala yana cewa
manzan Allah kissoshi na annabawa da muke baka muna baka ne saboda su kara maka imani da kwarin gwiwa. Shehu Ibrahim yace to anan jin kissan manzan Allah da tarihin sahabbansa shine abin da zai fi bamu kwarin gwiwa, mu ne mafi bukata fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayanai suna nan da dama da malamai suka yi akan yin maulidi, sannan kuma duk a ƙarshe duk abinda babu nassin da yace kada a yi, to babu wani wanda ya isa yace ba za a yi ba a tsari na musulunci fa. Saboda me? Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ba mai mantuwa bane. Saboda haka in Allah ya bai yi magana kan abu ba, sunan abin a iya yi. Idan na abinci ne sunansa mubah. Alhalalu ma juhila aslu, alhalalu na'am sunansa mubah, halal ne. Amma idan harka ce ta addini ba a ce kada a yi ba, sunansa afuwallah, Allah ya yi rangwame a iya yi. Saboda haka ƴan uwa, ni abinda nake fata nake kira gare mu, mu yi kokari mu kaucewa dukkan abinda zai yi karo da shari'a yayin gabatar da waɗannan tarurruka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina kira gare mu da cewa kada mu dinga cewa bayanai da ake yi na halayen manzon Allah mu gida kai mu ce oh Allahu akbar shikenan magana ta wuce. A'a, ba ta wuce ba. Duk abin da ka ji na halin manzon Allah, abin da ya kamata ka dauka kai aiki da shi, kai aiki da halayen manzon Allah a cikin kanka, domin inna li sadika alayka haqqan, kai aiki da shi a cikin ƴaƴanka da matanka da baruwanka da sauran jama'a. Kai wannan halin akan dabbobi da kwari da dukkan wani abin da kake mu'amala da shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tilon wanda Allah ya bamu dan aikoyi da shi tun yana jariri har yayi wafati. Babu wani abin da ba na koyi bane tare da manzon Allah. Malamai suna cewa da jariri zai iya koyi da jariri dan uwansa, manzon Allah yana jariri yayi abin da za a yi koyi da shi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu dauka wannan taron kawai ya zama biki ne, lokaci na biki ya zo a yi biki. A'a, ba biki bane, lokaci ne, taro ne na baje kolin halayen manzon Allah. Idan kai mai yawan zuwa maulidi ne, za ka san cewa lokaci ne na baje kolin halayen manzon Allah, domin duk karatunka, duk girman labarare ɗinka, duk hazaƙarka, duk fahimtarka, duk riƙe karatunka, wallahi sai ka ji karatun da baka taɓa ji ba, sai ka ji karatun da har ka mutu kana karatu ba za ka ji shi ba. Saboda al'adar kamfani idan yana baje koli zai fito da kadara mai tsada ya sa kuɗi ƴan kaɗan, saboda lokaci ne na baje koli. Saboda haka ina fata mu yi kokari mu dinga koyi da manzon Allah. Babu abin da zai gyara halayenmu, babu abin da zai fitar da mu daga kuncin da muke ciki da wahalce-wahalce, wallahi sai mun bi halayen manzon Allah. Manzon Allah ya isar da saƙonsa, amma muna ji, amma muna aiki da abin da aka gaya ake gaya mana. Wannan ishi ce magana. Kai ne kake da likita professional akan cututtuka, ka zo ya duba ka ya baka magani, sai ka je ka aje gida, a yau shi za ka warke. To misali mun fake nan a yau, mutumin da ke musulmi a ce wata matsala ta same shi bai san daga inda ya take ba, bai san yadda zai fita daga cikinta ba, wallahi wannan bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko bai san abin da ya zo da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Ai ba duniya ba yau ta so ba samun matsaloli ba, amma matsalar tana nan wajen a riki a yi koyi a dage akan abin da manzon Allah ya ce a yi. Babu wani lokaci mai kazanta da zai zo irin zamanin jahiliya, babu shi. Saboda lokaci ne da mutane suka ɗauki gumaka, wasu kayan gabas ne abin da ka sassaka. Allah yana cewa in yaslubu humu zubabu shay'an, in ma misalin abin da aka kawo musu na madara da wai, idan kuda ya zo ya sha ba za su iya kore shi ba. Wa'annan ne za a ce su zama su ne za su jagoranci. To ina kazantar da tafi wannan. To manzon Allah ya zo da aka samu jajirtattun mutane waɗanda suke yi da gaske, ya gaya musu su yi aiki da abin da ya faɗa, duniya ta zo ta fita daga cikin halin da take ciki.
Allah Ubangiji ka fitar da mu daga kuncin da ake ciki. Allah tashi tashin hankulin da ake fama da su. Allah ka mana maganin su ta yadda kake so da abin da kake so. Allah Ubangiji ka gyara halaye mu ka ba mu ikon bin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji muna gode maka da muka zamanto cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya shirya mana ƴaƴan mu ya kintsa mana ƴaƴan mu ya bayyana su tarki madaidaici. Sawa'un ƴaƴa ne na tsago ko kuma ƴaƴa ne na amana. Allah ka zama gatan su. Allah ka yi musu albarka. Allah ka yi salati da tsira ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a a tashi ayi sallah.